Gaskiya ne. Akan gama magana arziki kai kuma ka cikin mutunci ba ki san aure ba ta amana ba zo ka da mun ba dan iyali. A siyasa ba ku ba da bai. Ni faɗa ma zai zo garin mu ba. Ni faɗa ma zai zo garin mu kaka ta za mu haɗa mu ba. Wakan ka jaza masa bala'i. Abu aure ne da za mu shi ne da taho gurin ka a tade gade na kayan zaɓen da